social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Jama'a barkanmu da yau, sunana Bashir Sharfadi daga cibiyar bincike da wayar da kan al'umma akan intanet ta sharfadi.com. Na zo muku da wani tsokaci ne na musamman akan yaduwar labaran karya a kafafan sada zumunta, amma kafin nan zan so kalli wannan bidiyo kaɗan. Wanda kuke gani wannan wani kamfani ne da suke ɗaukan mushe irin kamar sun rago kamar da kuke gani a bidiyon nan, da su jaki da su tinkiya da su alade, komai ma kai har da saniya kuna gani ga ta nan. Banda saniya ma kuma duk wani abubuwan da suke sa da sun rago mushe ne. Wannan gashi na kuna ganin shi farin nan doki ne, ku duba mushen doki da gashin shi da kasusuwan shi da dattin ciki da kashin ciki, haka suke niƙewa. In aka niƙe shi a zo a yi wasu abubuwa su hamboga da su wani waye, a zo a turo ƙasashen musulunci, watan ƙasashen musulmai, domin kuwa don mu ringa ci da mu da 'ya'yanmu muna samun cututtuka iri-iri. Ana ta yada wannan bidiyo a kafafen sada zumunta kamar yadda kuke gani, sai dai wannan labarin ba gaskiya bane, domin kuwa shi dai wannan bidiyon ya samo asali ne a intanet daga shafin livelik.com, wani shafin hada-hadar hoto mai motsi wato bidiyo ta intanet wanda aka samar da shi a kasar Burtaniya a watan Oktoba na shekarar 2006. Wato dai shafi ne tamkar dandalin YouTube, kowa na iya dora bidiyo a ciki na ƙarya ko na gaskiya. Daga shafin na livelik ne wasu 'yan kasar Indonesia suka ɗauko wannan bidiyo sannan suka kashi dandalin YouTube a watan Mayu na shekarar 2018 da ta gabata, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Su ne suka kirkiri bayanin cewa waɗanda ba musulmai bane ke shirya musulmai makirci akan wannan bidiyo. Wakil kepada saudara dan saudari kaum muslimi dan muslimat. To wannan dai bidiyo ne da ba shi da sai hanci. Ga bayanan sanan cikakki a hoton da kuke gani yanzu haka. To shine yanzu kuma a ranar Alhamis 21 ga watan Disamba na shekara ta 2019 da muke ciki, wani ya dauko ya yi shi da Hausa kamar yadda kuke gani, waɗancan Indonesian sun yi nasu cikin yaran su. Abin tambayar da ya kamata a yi wa mawallafin wannan bidiyon shine, shin a wace ƙasa wannan kamfani yake? A ba mu website ɗin kamfanin da irin kayayyakin da suke yi da har aka gano suna amfani da mushe suna kawowa kasashen musulmai. Ina bayanan da nuna cewa ana shirya hakan ne don kasashen musulmai, ko kuma kawai don na ci na ƙoshi sai na wallafa kanzon kurege don neman suna ko neman subscribers? Irin wannan dai ba sabon abu ne da ya saba zagayawa a tsakanin al'ummar mu, kuma yana samun karɓa saboda dama irin labari ne da mafi yawan mu muke da sha'awar ji. Kullum tunanin mu shine wasu na yakar mu ko za su cutar da mu, maimakon tunanin mai zamu gina al'ummar mu kamar yadda waɗancan al'ummar su ke yi wajen gina al'ummar su. A bayan nan ma ina ga makon da ya gabata ne a rika wallafa wani hoto cewa ga wata kamar yar musulmi wai ta ji tsirara a wajen boka, wanda shi ma da muka bibiya mun gano asalin wannan hoton bai da alaka da arewacin Najeriya, balantana wani musulmin arewa ko wata bahaushiya musulma. Iyakasa da ƙirƙirar labari ne ake yi domin neman suna ko wani abu makamancin haka. Ku ba da gudunmawar ku domin ganin an yaƙi labaran ƙarya. Da ku yadda ma da lokacin da ku ga wani labari da ba ku tantance ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abun gwadawa. Da muntuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yau ganowa. Sirrin wannan kanin kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da